ya ka tare da matashi yana sallah yana bitcoin, yana sallah yana mine, yana sallah yana duba, wani ma nuna yana karatun Qur'ani yana dubawa. Yaya me aka yi ne, me ake ciki, me ya faru? Neman mutane suna nema su haukace fa. Ana nema a haukace. So da an kwadaitar da kai riba, an kwadaitar da kai samun kuɗi. Za ka samu kuɗi. Za a samu kuɗi da yawa a huce kana zaune kana danne-dannen waya. Baka je kasuwa ba, baka kasa ba, baka siyar ba. Wani ya zo kawai ce maka ana samun kuɗi. Kuma a samu 'yan ziga su ta ziga da 'yan kore su ta kore cewa wani ya ce ni na samu. Ni ma dinnan na samu. Sai ka ce ga wani ya samu ƙara. Wasu ma yanzu caci guraren caci suka buɗe. An buɗe wace cace me sunanta ma? Menene? Waye Naija? To, yanzu ita ake ta yi matasa, yanzu wata ta kawo mana ɗanta. Hizba ta zo ta fashe mana da kuka. Ɗan ya je yanzu diya sai da kayayyaki. Ya cici basukan mutane. An zo an kama uwar. Gidansu da suke ciki an siyar. Ta sai da gidan ta je ta karɓo shi. Komai ta ce yanzu gidan haya ma babu inda za ta zauna. Kuma ɗan yanzu ta je ta kai shi hizba, wai a riƙe shi a hizba. Hizba suka ce ai mutum ba wuce kwana biyu a nan. To da ki zo ki ɗauki ɗanki. Wai ina za a kai shi? To ina za a kai shi kuwa? Ai ki koma da shi gida. Ta ce to ai an sai da gidan. Ya ji haɗa ko rigima an